Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a yau a wannan shiri namu na watan ilmu sarf. Wannan karo kuwa za mu kawo muku magana ne akan ta'arif, watan menene ma'anan sarfin da kuma me yake yi. To ka amanta dai kamar yadda za a gani wannan shiri sunan shi al-sarf al-wazifi, watan abinda ake ce ma functional sarf, wata ilimin sarfu a aikace tare da Abdullahi mai yaki, wanda za ku ga yadda aka ce Arabic morphology. Watan wannan shine lamban da za a iya kira na in ana son duk wani abu da ke da alaka na karantarwa ko koyo akan larabci da kuma da turanci da kuma duk wani harka dai na irin yadda za a koyar ko kuma a koya. A wannan tasha namu dai ta functional learning, watan aiwataccen koyo, za a same ni ne a YouTube a haka da aka ce functional learning with Abdullahi mai yaki. Kar a manta a yi sharing, a yi kuma liking, a yi commenting, kuma a yi subscribing. Allah ya ba mu sa'a. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin da mu gani. To wannan shiri da ake gani da muka ce ma tarifi, watan bayyana ma'anan menene shi sarfu. Shi sarfu wani ilimi ne da zai nuna maka ma'anan kalma da kuma abubuwan da suke canza ma'anan kalman, watan su ƙara mata ma'ana ko su cire mata wani ma'ana a cikin kalma. Wannan shine aikin sarfu. Watan a taƙaice yana bibiyan wasu lane ko kuma wasu haruffa da in aka ƙara ma kalma ko aka cire ma kalma zai canza ma'anan kalma. To ba tare da bata lokaci ba, mu kalli wannan misali mu gani inda Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ce bal rafa'ahu Allah, watan akan annabi Isa ne Allah ya ce a'a, yanda al'amari shine rafa'a, watan ya daga shi ne. Waye shi? Allah shine ya daga shi. To an ga ma'anan wannan, ya daga shi, rafa'a kenan. To muka koma nan a cikin Qur'anin kuma sai muka ga wa rafa'na anka dhikrak, watan sai muka dage ambatanka daga gare ka, watan jin ka yafi ganin ka. An fahimta ai? Watan ma'anan shi shine aka sa kowa ya san annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka kalli wannan kalma ta rafa'na, watan menene yasa muka ce mu ne muka ainihin ɗauke maka? Kaga ka koma nan farko kaga rafa'a kawai, amma nan sai aka samu sukuna, aka samu wata na da aka dada, kaga nan harafi aka daka. To wannan shine canza ma'anan daga ya ainihin daga ya koma mu kuma mun daga. To wannan ilimin na saushi zai koya maka yadda zaka iya canza ma'anan kalma a cikin larabci. Sai a inda kuma Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu, a lokacin da Ibrahimu zai daga ko kuma yake dagawa. To kaga nan gurin in ka kalli kalmar tun daga rafa'an nan da muka ɗauko ta, mun zo muka koma rafa'ana, muka jona wani abu muka sa sukun, nan kuma sai muka daɗo wata ya'un a farko, shine ke nuna shi yake yi. kaga ma'anan ta ƙara canzawa. Sannan kuma a nan gurin in aka lura sosai an ga ainun, sai aka kasance ainun ɗin watan tana da damma a kai. To wannan shine abinda ilimin sarfu yake yi, watan ya bi a nan ya bi wasula ko kuma ya bi harufai da sukan canza ma'ana. To kada dai a gaza, a ci gaba da liking da sharing da kuma commenting, kuma a yi subscribing. Da wata matsala dai, wannan shine number mu internationally, watan za a kira mu a nemi ƙarin bayani. To wannan shine wanda a nan kuma a nan ujiyan ya riga ya tsaya. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.